Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Karamci Hausa TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin ra'ayina wanda Nafsat KZ ta wallafa shi kashi na 40. Washegari da safe Ami ta shirya ta nufi ma'aikatar su Affan duk da jikinta ba ƙwari ya zama dole ta san halin da ɗan nata ke ciki. A bakin gate ɗin taxi ta ajiye Ammi, cikin mutunci Ammi suka gaisa da mai gadin ma'aikatar. Ciki ta shiga, kai tsaye ofis ɗin Affan ta nufa saboda wajen ba baƙonta ba ne. Sakatariyarsa ta gaida Ammi cikin mutunci sannan ta ce ta taso ta raka ta ofis ɗin Mr. Edward. Ba su same shi a ofis ba, don haka suka wuce ofis ɗin Mr. Ahmad, a can suka same su. Cikin girmamawa Mr. Edward da Mr. Ahmad suka gaida Ammi. Shiru ne ɗan biyo baya na wani lokaci. Ammi ta kasa faɗin abin da ya kawo ta. Tunani take a cikin ranta, me ma ta zo ta yi a nan? Mr. Ahmad ne ya katse shirin da cewa Hajiya na ji daɗi sosai da kika zo duba ni, jikina ya yi kyau, ga shi har na fara fitowa ofis. Murmushi Ammi ta yi ta ce, Allah ya ƙara lafiya ya kiyaye gaba, amin. Sannan Mr. Edward ya ƙara da cewa, ya naki jikin Hajiya? Da sauƙi Mr. Edward, yanzu haka ma wani satin nake tunanin komawa nawa aikin. Okay ma, all the best, cewar Mr. Edward. Jiki a sanye Ammi ta yi masa sallama ta fito, taxi ta tara ta koma gida. Abu dai ya kankama domin wata ɗaya kenan haɗuwar Mo da Yaya Nafi. Cikin wannan wata ɗayan, Mo ya kashe musu miliyoyin kuɗi, ciki kuwa har da canza wa Yaya Nafi mota. Ƙawayenta kansu sun sami kyaututtuka masu yawa a hannunsa, yayin da idon kowa ya rufe musamman Gwaggo da ba ta da zancen kowa sai Mo. Umma Sadiya ta je wa dangin baban su Nafi batun aure amma ba su amince da wannan auren gawa da Umma Sadiya ke son a yi ba. Sun nuna mata cewa lallai sai sun yi bincike a kansa kafin a ba shi damar ci gaba da neman auren Nafisa. Cikin masifa Umma Sadiya ta miƙe tsaye tare da faɗin, yanzu na sake gane manufarku, nufinku Mo ya ji haushi ya nemi wata, ko ku yi bincike ku ci mana bai dace ba, don kawai hassada, ko kuma ita ma ta yi auren talauci kamar naku yaran. To ai babanta bai gaji tsiya ba, har ya mutu arzikinsa na ƙaruwa. Kawai dai Allah ya ƙaddara masa haɗa jini da talauci irin ku. Umma Sadiya ta ci gaba da cewa, to ku sani, ko da ku ko babu ku, Nafisa ba za ta rasa waliyi ba. Daman na sanar da ku ne, kar a ce na yi rashin adalci ban sako dangin babanta ba. Ina mai sanar da ku, ɗaurin auren Nafisa wani satin, ko ku zo ko kar ku zo, babu abin da za a fasa. Jakarta da ke kan tabarma ta fisga ta bar gidan. Har tsawon minti 5 babu wanda ya iya cewa komai tun bayan tafiyar Umma Sadiya. Malam Halilu, wanda shine babban su, ya yi gyaran murya ya ce, Allah ya kyauta. Jiki a sanye ƙannan nasa suka amsa masa da amin. Malam Halilu ya ci gaba da cewa haƙiƙa muna son ɗan uwanmu, haka ma jininsa, to amma bai yi sa'ar mace ba, don haka mu zuba mata idanu, mu bi yaran da addu'a da fatan alkhairi, duniya ce ta fi wa garuwa iya jima. Wannan shawarar suka yanke, sannan suka yi wa juna sallama kowa ya koma mahallinsa. Zaune suke gaba ɗayansu a falon Umma Zainab, suna tsara yadda za a shirya bikin da yadda zai kasance. Bayan ta zauna, take sanar da su yadda suka yi da dangin baban su Nafi, sannan ta sanar da su cewar ta naɗa wani maƙwabcinsu da take gaisawa da shi a matsayin waliyi kuma na ɗaurin auren Nafi. Gwaggo ta ce, kai ka ji 'yan baƙin ciki, arzikin suke so su yi wa ƙulli, aikin yi min daidai Sadiya, duk cikin yarana babu wanda ya ɗauko jarumta irin tawa sai ki. Umma Zainab ta ce, ni ina ganin maganarsa akan gaskiya take, ni ma fa hankalina bai kwanta da mutumin nan ba, kuma ina tsoron kar a yi irin ta Husna. A fusace Gwaggo ta ce, don Allah Zainab fa mana baki, ke fa daman kamar ba jinina ba. Banda ma Allah ya saka kina da ƙashin arzikin, ai da yanzu kina nan kina neman tallafi hannun ƙannenki. Yanda kika maƙalewa ambasada Allah ne ya taimake ki, shi ɗin mai arziki ne. Allah ya huci zuciyarku, cewar Umma Zainab, sannan ta ja bakinta ta yi shiru, su kuma suka ci gaba da tsare-tsarensu. Nabiha na doso cikin layinsu ta hangi 'yan sanda 2 tsaye a ƙofar gidansu, yayin da mai gadinsu da Murtala direba ke zaune a kan benci sun yi tsuru-tsuru kamar marasa gaskiya. Ganin yau ba motarsa a inda ya saba fakin, ta tabbatar da sake filan suka yi, don haka ta sa kan motarta gidan ambasada.
ba buƙatar ta yi hon domin securities ɗin na zaune a wajen. Buɗe mata suka yi cikin girmamawa, tana shiga ta yi parking ta fito. Jingina ta yi jikin motarta sannan ta kira lambar Murtala driver. Murtala idan wannan sakaran yaron ya tafi ka sanar da ni, cewar Nabiha. Tana sauke wayar ta ga mutum a gefenta ya jingina da motarta. Kallon mamaki ta shiga yi masa, kafin ta yi magana ya ce Hajiya Nabiha, ina ta so na samu damar da zan miki magana amma hakan bai samu ba sai yau. Murmushi ya buɗe baki zai sake magana ta hango Nafi a tsaye fuskar nan a ɗaure ba annuri. Gefen shi Nabiha ta raɓa ta yi wucewarta sai ta zo gab da Nafi sannan ta ce na zo ne miki murna amma bari in shiga cikin kafin ki gama. Wucewa ciki Nabiha ta yi sannan Nafisa ta ƙarasa gaban mu. Me ya haɗinka da Nabiha? Na ga kana ta sakar mata killer smile. Cewar Nafi da har lokacin ba ta saki fuska ba. No ba wani abu ba. Kawai ta tambaye ni ko ni ne wanda za ki aura? Na ce mata eh. Shi ne ta ce mun yi masifar dacewa da juna. Shi ne fa nake murmushin farin ciki. Ke kuma kika kawo kai har ke kwankwanto a kai. Dariya Nafi ta ce a'a I trust you 100%. Kawai dai ban yarda da Nabiha ba. Cause she's capable of doing anything. Daga haka suka ci gaba da tsara yadda bikin nasu zai kasance. Nafi na komawa gida, Mo ya shiga motarsa suka bar gidan shi da abokinsa da ke zaune cikin mota tun zuwansu. Mo wai me kake shirin aikatawa ne? Har ka tsaida wannan yarinyar. Abin fa ya fara ban tsoro, cewar abokin nasa. Mo ya yi murmushi ya ce, wallahi yarinyar kwance take a cikin zuciyata. Bana tunanin zan iya yaudarar ta. Yanzu so nake a yi bikinmu da Nafisa, na mallaki kadarori a jikinsu, sannan na dawo na auri Nabiha ko da a ɓoye ne. Abokin nasa ya ce idan suka gane fa, well, sai Nafisa ta zaɓa ko zaman haƙuri ko kuma red card. Don in har Nabiha ta zo hannuna, to ta zo har abada. Ko sama da ƙasa za su haɗe, ba za mu rabu ba. Ita nake so ta haifa min yara 2 da na tsara wa rayuwata. Abokin Mo ya jinjina lamarin a zuciyar shi, amma bai sake magana ba. Miƙewa tsaye Khalil ya yi, ya kama hannun Affan ya maida shi mazauninsa. A jiya zuciya Khalil ya sauke, sannan ya ce, Affan matsalarka irin tawa ce. Na san komai a kanka ta dalilin Prince. Waye kuma Prince? Affan ya tambaya cike da zaƙuwa. Khalil ya ce, ka kwantar da hankalinka, zan maka bayanin komai. Prince Ifeanyi shi ne ya sanadiyyar zuwanka ƙasar nan. Duk yadda aka yi ka haɗa so da shi ko? Ya yi tambayar yana kallon Affan. Shiru Affan ya yi yana so ya tuna waye Prince Ifeanyi. Khalil ya ce idan baka tuna ba bari ni in sanar da kai. Prince Ifeanyi hatsabibin aljani ne wanda idan har ya so yarinya to ba wanda ya isa ya raɓe ta. Dan ya ɓatar da mutum ba na abu bane ba a wajensa. Abin da ya faru da ni kenan. Mu haɗa soyayyar rahama ni da shi. Hakan ya sa ya yi ta aiko min da shaidanu suna firgita ni. Babbar wahalar da ta same ni ita ce wani lokaci da na yi sati 1 ina bin hanyar gidanmu amma zuwa gidan ya gagare ni. Ka san dalilin haka? Jiki a sanye Affan ya girgiza kansa. Khalil ya ci gaba da cewa wata rana mama ta aike ni Kano gidan ƙanwarta. Bayan na kai saƙo na dawo garin Kaduna kai tsaye gidanmu na nufa. Amma abin mamaki da na shiga layin gidanmu sai na tsinci kaina a wajen garin Kaduna. Sau 3 ina komawa amma hakan dai ke faruwa. Daga ƙarshe na sanar da abokina halin da nake ciki bai yarda da abin da na sanar da shi ba. Don haka na kwana a wajensa. Washe gari ya bi ni zuwa gidan. Muna shiga layin muka tsinci kanmu a cikin kasuwar bacci. Hakan ya sa ya tsorata da ni. Gashi mun yi shaƙuwar da ba zai iya korata ba. Daga ranar ya bar min ɗakinsa ya koma cikin gidansu fat ɗin mahaifinsa. Ranar da na cika sati 1 a wannan halin sai na haƙura tare da sawa raina ba zan sake komawa ba har sai na sami mafita. Wata rana na je wajen aiki sai ogana ya bani takardata zuwa aiki na tsawon shekara 1 a nan ƙasar California. Da farko na so na ƙi amincewa sai ogana ya ce Ibrahim ina so na taimake ka ka yi nesa da gida. Jiya mahaifinka ya kawo mana takarda cewar ka rasu a hanyar Kano sanadiyyar accident. Yanzu haka ma har sun shafe makoki. Na tambaye su ko sun samu gawarka? Ya tabbatar min shi da kansa ya maka wanka da sutura. Ni ma abin ya ruɗar da ni. Gaskiya idan ka je wa family naka a yanzu ba za su taɓa amsar ka ba. Ina ji ina gani na bar ƙasata da dangina da kuma masoyiyata Rahama. Masu sauraron mu kuna ji fa kun ga kenan abin da aka wa Affan kaɗan ne ma tun daga wanda ya fi shiga tashin hankali da masifa ta aljani Ifeanyi. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani kuma Allah ya mana katangar ƙarfe da aljanu
shaiɗanu da duk wani abu mai cutarwa. Wata na 3 ina garan ba da ƙyar nake surviving. Lokacin da na cika wata 5 a nan, ina zaune a bakin ruwa sai ga Anisa. Surutu da take min amma san bana fahimtar ta domin ni mafita nake neman wa rayuwata. Takardar da aka bani daga wajen aiki da na zo ƙasar nan duk sun zama blank babu rubutu ko kaɗan. Ɗauke da murya irin ta maza, Anisa ta ce, Tun a lokacin da na faɗa maka ka rabu da Rahama, ai baka ji magana ta ba. Ni Prince Ifeanyi ba na haɗa soyayya da kowane adama. Ka sani ba oganka bane ya turo ka wannan ƙasar, ni ne na turo ka. Don haka zan nema maka aikin yi a nan domin ka samu abin da za ka ci da kanka. Gida kuma Anisa za ta nuna maka wanda za ka shiga ka ci gaba da rayuwa. Da farko na ɗauki Anisa aljana ce, sai daga baya na gane cewa idan Prince Ifeanyi baya nan sam Anisa bata san ni ba. Daga haka na yi bincike sosai a kanta har na gane cewar ita iyayenta ba su damu da komai nata ba, rayuwar turawa suke. Yawan yawon dare da take zuwa clubs a nan ta haɗu da Prince Ifeanyi har yake amfani da ita. A ranar da ka duro ƙasar nan ya sanar da Anisa ta hanyar ajiye mata takardar a ɗakinta cewar ya bar Rahama zai mai da hankalinsa kacokan akan Saudat. Sannan Rahama ta yi aure satin da ya wuce, tunda a tunaninta na riga na mutu. Ya dawo min da fasfot ɗina sannan ya ce Anisa ta kula da kai. Zai yi kamar wata 3 kafin ya waiwaye ku domin yana da wani uzuri da yake son gabatarwa. Amma ni a gaskiya ba zan tafi ba har sai na taimaki Anisa ta fita daga wannan rayuwar ta tsinci kanta. Gobe kamar irin wannan lokacin mu haɗu a nan, ka kawo min fasfot ɗinka sai mu je Ani ta biya maka kuɗin jirgi ka koma. Zan baka saƙon takarda zuwa iyayena don su kawo mana taimako ni da Ani. Washe gari Affan ya zo ɗauke da fasfot ɗinsa amma blank yake. Cike da damuwa Khalil ya ce, ni yanzu ina fargabar barin Anisa a nan, babu wanda zai fahimce ni idan ba kai ba. Na sanar da iyayenta halin da yarinyar suke ciki, amma suka ce min babu wani aljani da zai tako har California wajen Ani. Babanta cewa yayi ƙaryar da yaran arewacin Najeriya ke yi na ƙirƙira zan kawo masu nan. Babu wani aljani sai dai ko a fim. Cikin damuwa Affan ya ce, Khalil wannan tafiyar kai ta kama, don Allah ka tafi ka sauka a Lagos ka yi wa Amina bayani, sannan zan baka adres na gidan wani malami da ya yi wa Saudat addu'a. Khalil ya ce gaskiya Affan babu inda zan tafi in bar Ani. Ni ina kokonton son da kake wa Saudat ɗin taka domin naka idan ba dole ba ka sako ta a maganarka. Saudat matar aure ce da na tsinta cikin mawuyacin hali. Nake so in taimaka mata ita da yaranta da ƙawarta. Khalil ya ce tab yanzu na fahimce ka, kai ka sakalo wa kanka matsala, amma fa mijinta na cikin mawuyacin hali na salwantar iyalinsa. Na tausaya muku gaskiya, kaddarar ku sarƙe take da juna. Haka suka ci gaba da tattaunawa har zuwa wani lokacin. Ranar da kuɗin ɗakin Affan ya ƙare sai ya nufin ya yi renewal, amma abin mamaki duka katunan bankinsa sun ƙi yin amfani. Bayan da ya iya, dole ya koma gidan Khalil da zama. Khalil da taimakon Anisa suka sama wa Affan aikin tsaron supermarket a inda Khalil ɗin ke yi. A haka suka ci gaba da rayuwa babu wata hanya da suke gani a matsayin mafita gare su. A yau da Affan ya cika wata 2 daidai da tafiya babu wani labari, ba waya ba aiki. Damuwa ta yi wa Ammi yawa har ciwon hawan jininta na neman sake dawo mata. A safiyar yau Ammi ce ke sakowa daga matakalar bene, tana tafe tana hutawa har ta sako ƙasa. Ɗakin Saudat ta je ta yi nokin, Salma ce ta buɗe tare da faɗin la Ammi, ai da kin kira ni ba sai kin fito da kanki ba. Ammi ta ce ba komai Salma, na zo ganin Saudat ne. Tsayawa Salma ta yi, Ammi ta shiga cikin ɗakin yayin da Salma ta bar masa ɗakin zuwa kicin. Gefen gado Ammi ta zauna, twins suka haye ta suna murnar ganinta don ba sa yarda a bar su da Saudat, tsoronta suke. Saudat da ke zaune a kan sofa ta ce, to ya aka yi? Neman me kike min da sassafen nan? Daman na zo ne akan ki faɗa min inda yaro na yake. Tsawon wata 1 ina bin ki akan mu yi magana, amma kin ƙi ki saurare ni. Ammi ta yi magana cike da rauni. Saudat ta yi 'yar dariya ta ce, Hajiya Salwa, ai tun dawowarki daga asibiti na nemi mu yi magana da ke washe gari, amma sai kika zaɓi ki yi bincike a ma'aikatar su Affan, don haka na ƙyale ki nemo shi da kanki. Ammi ta yi mamakin jin asalin sunanta a bakin Saudat, amma sai ta shanye don ba wannan bane a gabanta. Dariya Saudat ta yi, muryarta ta canza ta ce, Prince Ifeanyi baya son ana masa shishigi cikin al'amarinsa. Affan ya gayyato min malami saboda yana son ya yi fito na fito da ni.
don haka zan baki zaɓi guda uku tunda na ga kin damu. Don haka na baki dama cikin namba daga 1 zuwa 3 ki zaɓa, duk namban da kika zaɓa amsar da za ki samu. Cikar tsoro Ammi ta ce, na zaɓi tsakiya namba ta 2. Wannan karon murmushi Saudat ta yi ta ce, gaskiya kin iya zaɓi, ki koma ɗakin ki, kina shiga za ki ganki a ƙasar da Affan yake, zan ba ku damar tattaunawa ta minti 5 sannan ki ganki kin dawo. A firgice Ammi ta ɗago ta kalli Saudat. Ganin idanunta sun canza kala, ta tashi ta bar ɗakin da sauri. Tunda ta fito take tsaye a bakin benen saman su, sai ta hau matakalar ta fara nisa sai ta dawo ƙasa da sauri, cike da fargaba. Ba ta jin za ta iya hawa benen bare ma har tsautsayi ya sa ta shiga ɗakinta. To fa, ana wata ga wata. Ba sauraron mu ku dakace mu anan, ku dai yi haƙuri da mu. Mu kasance da ku a kashi na gaba don